Abdullah bin Amrin annabi qala Abdullah Amr yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asra'u du'a'i ijabatan du'a'u ghaibin li ghaibin. Manzo Allah ya ce addu'a mafi saurin karba a wajen Allah shine wanda zai dinga addu'a wanda yake addu'an bai sani ba. Muƙaddara yanzu nan da karfe 10 wal Allah nayi bacci ko 11 ko 12 kai kuma sai ka tashi karfe 1 ko karfe 3 sai ka dinga min addu'a ko in tashi in dinga maka addu'a ko Halima da tashi wa Ali Usman addu'a lokacin Ali Usman na bacci Halima da na masa addu'a manzo Allah ya ce to wannan addu'a ce mafi saurin karba a wajen Allah saboda alfarma ce ka masa bai ma sani ba shi yana ce yana munshari kai kana nan kana roƙon masa Allah ya Allah ka ba wa wani aljanna ya Allah ka ba wa wani wadata Allah ka azurta wani Allah ka gyara masa zuriyarsa Allah ka masa kaza kai kuma manzo Allah ya ce kana yi Allah yana cewa na karba kai kuma da suna cewa ya Allah shi ma ka bashi ya Allah shi ma ka bashi Allah ya ce to shi ma na karba to shi ma na karba to shi ma na karba ka ga ya mun tsakanin su wa yake da asara babu wanda yake da asara to yasa manzo Allah ya ce tana da sauri ita ba ta daga cikin addu'o'in da yawanci suke samun jinkiri kawai kana tashi da safe sai ka ji an ce wani ai Allah madaukin sarki ya masa kaza ai wani Allah ya sa ya samu kaza kai ka san sirrin jiya da daddare kai ka kwana kana sallah Allah yana bashi gari na wayewa sai ga Allah ya bashi idan dan Allah kai sai ka ce to Allah ya ƙara Allah ya ƙaro ba za ka ce dakata in maka bayani wallahi tallahi wannan addu'a ta ce